farko dai sunana Al'amin Habib Umar, an haife ni a jihar Zamfara, da na yi primary school dina a jihar Zamfara, na yi secondary school dina a jihar Kano, da na yi karatun islamiyya na a wajen abokin mahaifina. Na samu karatun alkur'ani da hadisai da dai sauransu. Wannan shi ne takaitaccen tarihi. Abin da ya ja ra'ayina na ji na shiga harkar waka, na farko dai na kasance a kowane lokaci nakan yi nazari akan abubuwan da suke faruwa a duniya, musamman a wannan lokacin. Waka tana da muhimmanci a cikin al'umma, saboda ta ɓangaren waka akwai wasu abubuwa da suke tafiya ta ɓangaren waka, kamar isar da saƙonni haka da dai sauransu. Wasu abubuwan ba sa faruwa, ba a sanin su sosai sai ta ɓangaren waka. To alhamdulillah, kowane ɓangare dai mukan taɓa, musamman ɓangaren nanaye. To alhamdulillah dai gaskiya na ɗan fi ƙarfi ta wannan ɓangaren. To gaskiya dai waɗanda na rera suna ɗan da dama. Aƙalla na rera waƙoƙi misalin kamar guda sun dai fi haura irin 10 haka. To na farko dai akwai waƙar da na yi ki yarda da ni, sannan akwai ke nake so, da sanyin idaniya da dai sauransu. To abin da ya ja hankali na ji na rera waƙa ba wai wata budurwar bacci ko kuma a wani abun, kawai na kasance ne a lokacin ko da yaushe inda ina cikin farin ciki ko ina akasin haka, to nakan ji waƙa kawai ta zo mu, ba wai na rera wata bane. To alhamdulillah akwai waƙar da na yi ta faɗakarwa da abubuwan da suke faruwa a arewacinmu na Najeriya, 'yan arewa. Yau ƙasar mu muna wani hali, 'yan arewa muna shan wahala, bana kawo mana sauki a dukkanin faɗin Najeriya. Wahidin adin sarki mai da sarrafin komai ya mai sama, mahalicin rana da wata mai dazu da yanzu da anjima. Ka iya mun jalla gwani ɗaya in biyo baitin gada hikima. Yau batu ne zan tanyo kan abin da ke a cikin Najeriya. Yau kasar mu muna wani hali na zulumi, Allah ka iya mana. Rayuwar mu abin tausayi ce, maza da mata yara kankana. Ga harkar tsaro a ƙasar nan tamu yau ya zama kamar dangin rina. Matsaloli suna ta faruwa a ƙasar mu ta nan Najeriya. Yau ƙasar mu muna wani hali, 'yan arewa muna shan wahala, bana kawo mana sauki a dukkanin faɗin Najeriya. Ita ce Zinnira. Tunda na yi nisa Zinnira kin shige raina, tunda na kamu so na kina cikin raina Zinnira. So halitta ne ke cikin muradina, na yau sa'a samun kikin ji zaɓina. Yar ga yar baiwa Zinnira karbi sirrina, sai ki alkinta so na kina cikin raina Zinnira. Babu ja'in ja sannin kikin ji yar baba, ke kadai na gano kama da ke ba samu ba, ko da an samu ba za a kai ki kyawo ba. Tunda na gano ai sai da ke
so akwai daɗi ya zarce duk misali ne, wanda ya so ka kai ma ka so shi don so ne. Na gano sa'a cikin so hakan gari ba ne, babu tamkarki ke ce cikon muradi na zinnira. To alhamdulillah, na fi rubuta waka a lokacin da nake cikin farin ciki da lokacin da nake cikin bakin ciki. Na fi samun idea a cikin wannan lokacin da kuma lokacin da nake ayyuka na. To alhamdulillah, akwai wakar da na rera ina cikin farin ciki a koyaushe, ita ce ke nake so. Kalaman da ke cikin wakar gaskiya suna da nasaba da irin soyayyar da na so in shiga, na shiga kai a wani lokaci, saboda na kasance cikin farin ciki a kodayaushe. Idan na tuna sunan ma nakan kasance a cikin farin ciki. Ke nake so kenan sunan wakar. Gaskiya shi wannan na barwa raina wannan. To bakan damiya ta dai gaskiya wadda masoyana suka fi so. To ai su masoyan su za a bawa wannan, sakamakon su suka zaɓi hakan, kuma alhamdulillah ina alfahari da hakan. To alhamdulillah, alaƙata da tsakanin mawaƙa namu masu tasowa irinmu shine na farko dai jajircewa tana da kyau, sannan kuma gaskiya da riƙon amana da sauransu, da sauran abubuwan da dai za su sa kai ma ka zama wani kamar yadda su ma suka zama wasu a rayuwa. Gaskiya abinda zan yi zargi a kai shine ba girman kai ba ne, aiki ne ke zuwa a haka. Wani abin za ka ga mawaƙi, idan aka ce yanzu ina mawaƙi misali, sai ya kasance a ce na shigo cikin al'umma, to akwai abubuwan da ɗabi'un da ba zan so a ce na kasance da al'umma suna min irin wannan ba. To gudun hakan sai ya sa in ɗauke kaina. Ba wai ɗauke kan shi ke nuna girman kai ba, a na ɗauke kaina ne na ɗan wani lokaci, amma ina da lokacin kowa. Babban burina a waƙa shine ya kasance a ce duk lokacin da na yi wata waƙa ko kuma na yi waƙoƙi, ya kasance a ce wannan waƙoƙin nawa a duk lokacin da aka tuna da su za su riƙa ba da wata muhimmiyar gudunmuwa ga al'umma, kuma sannan ba za a manta da ni ba. To alhamdulillah, akwai waƙa da nake ta so in yi wa masoyana, musamman waɗanda nake tare da su. To gaskiya tana nan ina ta nazari a kai, sakamakon su ɗin domin su zanyi ta. Saƙona na ƙarshe shine ina yi wa masoyana fatan alkhairi, kuma Allah ya bar mu da masoyanmu.